kaji sakona gun masoyina sayyidul kauni ba zan yi wasa ba. Ya nagartace ya amintacce ya hijabul azami ba wai ba. Asalin daraja asalin girma sidi kololuwar duka alfarma shugaba mai garin maka sha nema. Wanda ya sauka ya bi ka bai fama babu son zuciya duka azance na. Godiya za na mika wa rabbani malikal mulki Allahu da fani tunda baya bari na da rudani. Duka gumurzu da rudu na zamani bai taɓan tarbiya ko mutunta ba. Jinjina gun sahabbai na maulana sai da ku za a rika taka alfarma. Mai bidar tarbiya ga waliyai ma tunda aikin ku daidaita al'umma dole ba za ku kyale kazanta ba. Ka'idul gur mai ba da alfarma nasirul haqi girma saman girma sahibul birr babban abun nema. Na rike son ka bana cikin fama banda kaunar ka to da ba zan sha ba. Shugaba sayyidul kauni maulana shugaba fatihul khair gatana shugaba manba'ul sirr sakona shugaba abidillahi fatana. Zan tabe yanka har inda ban kai ba. Zuciya ce take ƙara yin nauyi in tana jin kadaicin abun koyi. Mai gidan buga ta gabi bayi sau da dama jikina yana sanyi. Yaushe ne zan ga fuskar farin duba ya jamalar jamala na rabbani. Yaushe ne za a gana da tijjani ai ta mulla muni har a yanta ni. Fargabata ina nan cikin rauni kar kiyama ta zo ban ya aune ba. Rayuwa sai da tsarin sa gadaje duniya ba ta yi babu wanzaje. Lahira dole sai dai da yardaje ba rabo ba rabauta idan an je sai da sai shugaba matsaya nan ba. Ajwadan nasi bil khair zababbe sadiqul haqi bil haqi keɓaɓɓe. Na ci burin zama ko a rababbe babu mai kinsa in ban da taɓaɓɓe. Wanda koya akai mai ba zai sha ba sayyidi baituka zan yi ma lallai. Kai ka tayar da mararai da ballalle masu bin duka tafarkin ka sun bulle. Zuciya na ta shauƙi tana tsalle tunda ta lashe zaukin ka ba duba. Rahamar dukkanin alam ya abun nema arzikin duniya lahirar can ma. Mai rabo kauni sai ya hidimta ma. Dubu jerin rijalai suna fama arzikin zuciyoyi zubi dan ba. Ya mafi ɗaukaka kalli tijjani dan Husaine na gandu mafi rauni. Sharrukan masu yi da kare ni domin gibiri madahara zami sani. Kar ka sama kiyana su daulan ba ya abul kasim ya aba zahara. Na fake gunka domin na kai kara baituka na ka sanya su yi shuhura. Sabulun da sako ana fira a karɓi sakon da na kai ba da wasa ba. Shugaban shugabanni gabaki ɗai tattalin arzikin duniya kai ɗai ya matsayira mafaka gabayi da yara hatar ruhi na duk masoya dai. Babu wanda ya kama ka bai kai ba ka ji sakona da mai gulma
sayyidul kauni ba zan yi wasa ba. Ya nagartace ya amintace ya hijabul a'azami ba wai ba.